بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم جماعة المسلمين سلام عليكم يو أشرند باكوي غواتم باكوي شكالاتا دوبو بي كنند أشرند أكو واندي دي دي دا تاكواس غواتم لايا دوبو دي دا دريو دا أربعين دا بيار كينا أتكين شرين دا مكي غباتر وامي تاكي جاهل تيابا وكاو يرماغني منا كان شري نا أربعين دا ترى shiri na 49 yau shirin kuma zai yi magana ne akan wani reni ko wani wata sabawa da wani mai da annabi ba komai ba da wasu marubuta suke yi kuma da zumma suna kauna annabi to zamu fara da wata aya a cikin littafin Allah wanda take cewa wama kana lil mu'minin wala mu'minatin إذا قبل الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يأس الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا تو وانا آية دودونيا بتبود ايو وانا متون اوفا بكوشي واي اتي النبي حكونتي كاريك ابن ديديجون حكونتي ندنك يارا اتي النبي حكونتي كاريك ابن ديديجون حكونتي نكغانو يا انغانتا كوبي انغانتا بدودونيا babu wanda Allah ya wannan izinin a cikin musulmi baka taka wannan matakin ba na jiya bai taka ba na yau bai taka ba na gobe ba zai taka ba amma zan kawo wasu hadisi karkashin wannan aya in na fassara ta da yace wa ma kana lil mu'minin bai halatta ga wani mai imani in dai sunan ka musulmi kana da imani kai imani da Allah kai imani da annabi kai imani akwai tashin kiyama za a tambaye ka wala mu'mina haka mai imani mace ta yi imani da Allah ta yi imani ga annabi bai halatta shine wa makana bai halatta an ya kuna idza qaballahu wa rasuluhu amra idan Allah ya zartar da hukunci wa rasuluhu dan aiken nasa ya dauko hukuncin ya zartar wa duniya ya zama suna da wani umarni an ya kuna lahumul kiyara min amrihim ya zama suna da zabi inde annabi ya magana ba ka da zabi annabi yayi hukuncin ba dan da ya isa ya matsar da hukuncin daga inda annabi ya aje shi ba dan da ya isa ya canza hukuncin daga inda annabi yayi shi sai yace kai wa man ya asillahu wa rasuluhu wanda yawa Allah da manzansa tawaye ga Allah ya turo annabi da sako ga rasulin ya iso da sakon ya ga yawa duniya kuma ya zamanto wai wannan sakon ya zama cewa akwai tuhuma a kansa faqaballa wanda yawa Allah tawaye yawa annabi tawaye ya gama bacewa balalan wani irin bata mubinan na zahiri kenan akwai batattu na fili mubinan kamar da karshen aya fada akwai mutanen da ka gansu ka ga batattu duk wanda aka ce annabi ne hukunci yazo yace zai yi wa annabi kuskurima a hukuncin ka ga zahirin batacce na fili duk wanda annabi ya hukunci yazo yana neman leke-leke cewa a cikin hukuncin ya kamata a duba a ga ya tabbata ko bai tabbata ba ya inganta ko bai inganta ba wannan ba ilimi bane muna sake jaddadawa ba ilimi bane matukar manzon Allah yace fari ne duk duniya wanda yace fari-fari ne to makin manzon Allah ne idan manzon Allah yace baki ne duk duniya wani yazo yace baki-baki ne wannan makin manzon Allah ne ga misalai da zan kawo a cikin wasu hadisi an kawo hadisi game da hukuncin yan giya bari mu fara da bulugul marami shafi 223 aka ce wali muslim dangane da ruwayan muslim yayi magana fi qissatul walid ibn uquba a qissar walid ibn uquba aka ce jalada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 40 manzan Allah yayi wa dan giya bulala 40 wajalada abubakar 40 Sayyidina Abu Bakar yayi wa dan giya bulala 40 wajalada Umar 80 jalda Sayyidina Umar kuma da yazo sai ya ninka ta mai da ita bulala 80 to wannan shine abin da zamu tambayi duniya akai shin a doran duniyan nan na jiya ko na yau akwai wanda ya isa annabi ya hukunci yazo ya ninka hukuncin kuma ya tabbata to inda matsala take a cikin labarin nan sai aka ce wa kullun sunnatun dukkan su waɗannan da wanda ya bulala 40 din irin su Abubakar da Annabi da Umar da ya ninka ta mai da ita 80 dukkan su suna cewa haza ahabbu ilaina mai ruwaya ce to mu wannan hukuncin na Umar ma ai bulala 80 shi muka fi so fiye da na Annabi
wannan fannin muke jan daga da duk wani ba Yahudi dan ba za mu ce sahabi ba sahabbai Allah ya riga ya wanke su ya gyara su duk wani ba Yahudi in ma dai ƙarya aka yi wa Umar Umar mu mun san inda ya rayu da Annabi ya yi imani da Annabi ya tabbata sahabin Annabi babu yadda manzon Allah zai zo ya hukunci ga dan giya mai bulala 40 Umar ya zo ya ce ba te daidai ba yayi 80 babu wannan Al-Qur'ani bai yadda da wannan ba babu wani da da Allah ya yadda wa Annabi ya hukunci ya zo yi haka bayan wannan hadisi sai hadisin Muawiya an-Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal fi sharbil kamri ya sake magana game da wanda ya sha giya yace iza shariba idan dan giya sharibal kamra ya sha giya to ai masa bulala idan ya ƙara na biyu fajiluduhu ku yi masa bulala in ya ƙara sha na uku fajiluduhu ku yi masa bulala in ya ƙara sha na hudu faridbu unqahu ku datse masa wuyansa sai muka ce alqur'ani ya ce wannan ƙarya ne alqur'ani ya tabbatar wa an yi wa annabi ƙarya sannan ka jera hukuncin can ga annabi bulala 40 yayi can ga umar bulala 80 yayi nan ga muawiya ya ce idan aka samu dan giya ya sha giya sau hudu a datse masa kai din littafin Allah da magana bulala 40 da magana bulala 80 da maganar a datse wa dan giya kai din littafin Allah babu inda Allah ya wannan hukuncin duk duniya ai baka fi Allah sanin yadda za a zauna lafiya ba da kashe dan giyan ne zama lafiya ba kai zaka ga mana ba alqur'ani zai ga mana da yin bulalan ne zama lafiya ba kai zaka ga mana ba alqur'ani ne zai ga mana yanzu alqur'ani da yace wanda ya kashe rai a kashe da an dauki wannan dokar kowa ma da bai zauna lafiya ba sai ku kirkiro wata ƙarya ku jingina wa annabi shi yasa ai tun ma kafin a zo nan gurin Allah ya saukar da ayarsa yace waɗannan yahudawa wanda suke wa annabi yankan baya suke wa annabi ƙarya da zummar juya kwakwalwar mutane wai da an ce qala rasulullahi kana tsammanin gaskiya ne to akwai ƙarya wadda tafi ma gaskiyar yawa trillion gata nan a ciki shi yasa Allah ya ce a fatadi mauna tsammani kuke an yi minu lakum waɗanda suka ki Allah suka yi wa annabi yankan baya suke wa annabi ƙarya suke tsallaka iyakar da annabi yasa tsammani kuke an yi minu lakum waqad kana fariqun minhum bayan wasu jama'a daga cikin su yasma'una kalamallah suna sauraron zancen Allah duk wanda ya saurari zancen Allah daga bakara hannasi a duniya da muke rayuwa yau da wanda za ta zo gobe babu dan da ya isa ya kawo cewa alqur'ani ya ce a sare wa dan giya wuya baka da wannan karatun baka yi shi ba ba za ka yi ba baka da karatun da zaka ce Allah ne ya ce ayi wa dan giya bulala 40 babu inda zaka ce Allah ne ya ce ayi wa dan giya bulala 80 to wai wanne ma za mu dauka cikin guda uku 40 din ko 80 ko in ya sha so hudu to wani ma a rayuwarsa ya kai shekara 10 kullun shan giya yake amma da yake hukuncin ƙarya akai wa Allah ƙarya akai wa annabi babu dan da ya isa ya zartar da shi yanzu a duniya shi yasa ya ce yasma'una kalamallah suna sauraron maganar Allah summa yuharrifunahu sannan su rikita su jirkita ma'anar da Allah yake magana akai wahum ya'lamuna kuma waɗannan malamai ne suna sane amma wanda aka yi masa ƙaryar annabi ya ce bai karanta ba shi jahili ne bai sani ba su ne wanda Allah yake cewa wa minhum daga cikinsu akwai ummiyuna waɗanda dolaye ne daƙiƙai ne a addini la ya'lamuna alkitaba komai ma ba su sani ba na littafin la ya'lamuna alkitaba illa amani sai dai kamakame kawai idan ta to kafi su malam wani sani ai tsofaffin rubutun nan ai an dade tun annabi ya bar duniya wasu da shekara 300 wasu da shekara 400 aka rubuta su to ko a gaban annabi aka rubuta abin da ya saba wa alqur'ani annabi bai yadda da shi ba Allah bai yadda da shi ba balle ka zo ka tara mutane ka ce wai ba a samu hadisai ba sai bayan shekara 100 kaza kuma mai hankali kake ga maganar kuma yadda da maganar shekara 100 kaza ta baya sahabbai baka fi su hankali ba baka fi su ilimi ba baka fi su sanin annabi ba baka fi su tsoron Allah ba su certificate ma Allah ya ba su na yan aljanna ne duk da karfin ilimin su da karfin basirar su da karfin tsoron Allah su ba a samu sahabi kwaya ɗaya tal wanda ya rubuta littafi bayan Qur'ani yace ai addini da shi ba kenan duk wani littafi yanzu yana a matsayin bid'a in ko ba bid'a bane kamar yadda Allah yake faɗa yanzu zamani ne na qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina to wannan shine sakon da zamu isar yau a zo a yi hukuncin da ba hannun Allah ba hannun annabi a ciki kuma a zara ido a ce shi zai aiki a duniya babu inda Allah ya yi wa dan giya wannan hukuncin
wannan shine karatun mu in kuma kace Allah yayi hukuncin kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina sai ku kawo dalilai ku karanta mana aya cewa abinda mutane suke dauka wai su ai tunda akwai yan giya in ba tsauraran matakai aka dauka ba aka yi irin wannan abun ba za su dena ba yanzu tsauraran matakan na ƙarya da aka dora wa annabi ai musu bulala 80 ko 40 ko a datsa wuya wanne ma ake yi yanzu a duniya ashe da ba a rubuta shi ba da an rubuta shi duk ɗaya ne tunda an rubuta din kuma yaki aikatuwa din to dan haka wannan shine sakon da zamu bayar mumini mai imani mumina mai imani in dai annabi ya hukunci ba wanda isa ya zo ya canza shi balantana a ninka annabi ya ce wai aiwa mai shan giya bulala 40 sayyidina Umar a ce ya ce ai 80 in ma dai Umar din nan ya rayu da annabi sahabin annabi ne an shirga masa ƙarya ko kuma ma ba shi ya faɗa ba wannan shine sakon da zamu isar yau a wannan rana Allah muna ƙara maka godiya da ni'imar alqur'ani wannan littafi da ka gamsar da mu ka sa mu cikin natsuwa baka sa mu cikin firgici ba baka sa mu cikin hayaniya wata kungiya wadda take sukan manzon Allah take batanci ga banza indai har zance a cikin maganganun manzon Allah akwai mai kyau akwai mara kyau to sai dai in bazan yarda da shi ba yafi mun zaba lafiya babu da a duniya da ya isa ya ce manzon Allah na magana mai kyau ko mara kyau sahabin da Allah ya sa wa hannu ya yarda da imanin su sahabban babu dan da ya isa ya ce suna fadin magana mai kyau da mara kyau qauluhul haqu zancan Allah gaskiya ne zancan manzon Allah gaskiya ne da kaji ƙaryar da ta saba alqur'ani ba na manzon Allah bane Allah mun gode ma da kaba mu da alqur'ani Allah ka karbi rayuwar mu akan wannan littafi wannan shine sako da zamu isar anan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh